An buɗe fara taron ne a yau Litinin a birnin Addis Ababa da ke ƙasar Ethiopia, wanda ake fatan a shafe tsawon kwanaki 3 ana gabatar da shi. Yayin bikin buɗe taron, an fara ne da wasanni daban-daban da nufin ƙayatar da mahalarta, yayin da mawaƙan Afirka su ma suka cashe duka dai da nufin taya juna murna na ganin fara taron. Da dama daga cikin shugabannin ƙasashen duniya da wakilai ne suka kasance mahalarta taron, sai kuma manyan wakilai daga Majalisar Dinkin Duniya da su ma suka kasance wani bangare na gudanar da taron. Welcome to Addis Ababa and to the second Africa Climate Summit convened under the theme Accelerating Global Climate Solutions, Financing for Africa's Resilient and Green Development. Ethiopia is honored to host you in the capital of our continent, Addis Ababa. Dr. Pisoma Sofa kenan, ministar tsare-tsare da ci gaban ƙasa ta Ethiopia, da ke gabatar da jawabin maraba a yayin taron. A cewar ta, wannan taron shine karo na biyu da ake gudanar da makamancinsa. Ta ce taron na bana na neman ƙarfafa murya guda ɗaya ta Afirka a fagen duniya kan rage illolin sauyin yanayi, tare da bunƙasa tsare-tsaren da ke da amfani ga ƙasashen Afirka, musamman kafin taron COP30 da za a gudanar a Brazil a watan Nuwamba na shekara mai zuwa. African Climate Solutions, Mobilizing Finance at Scale and Transforming. Ana sa ran taron zai taimaka wajen haɗa kan ƙasashen Afirka wajen fitar da manufofi da shirye-shirye na haɗin gwiwa a kan yanayi. Our communities have long known that caring for the land is caring for the life. Firaministan Ethiopia kenan wato Abiy Ahmed, wanda a cikin jawabinsa yake cewa lokaci mai tsaho yankin Afirka ya ɗauka, yana zaune a cikin duhun rashin abubuwan da za su taimaka wajen inganta rayuwar 'yan yankin, da suka haɗa da rashin isassun kuɗin gudanarwa, rashin fasahar zamani da kuma ƙarancin lokaci wajen samun damar cike giɓin da yake a tsakanin ɓangarorin sassa na duniyar nan da kuma yankin na Afirka ta fuskar ci gaba. Too often, Africa's story at climate summits begins with what we lack. Lack of finance, lack of technology, lack of time. Firaminista Abiy Ahmed ya kuma ce sun haɗu ne a birnin na Addis Ababa ba wai don tattaunawa kan haɗin kai ba, domin kuwa tuntuni kan ƙasashen Afirka ya haɗe. We're not here to negotiate our survival. We're here to design the world's next climate economy. Abin da yake gani shine haduwar da suka yi a wannan karo, haduwa ce da za ta taimaka wajen samar da taswira wadda za ta kasance musu jagaba wajen zuwa inda suke fata, wato yaƙi da matsalar sauyin yanayi a yankin Afirka, da hakan zai taimaka wajen bunƙasa lafiyar ƙasar da suke noma a cikinta, hakan kuma ya jawo wadatuwar abinci da samar da ayyukan yi a tsakanin 'yan Afirka. Cool our land, protect our soil, restore watersheds, provide food, create jobs, and grow exports. Ibrahim Hassan Hausawa, Premier Radio.